Yeah, this is for you, Abu Kina. Baba ada mucil mata. Yo nasu negasi tu miki dana. Allah karika, ya kar amak mata ba. Ya kar amak esong alumang ka. Ya kar amak bela dan Allah kawa. Ya kar amak kaitin cina ni. Allah kar doa ka. Allah kar basira. Allah kar ilmi. Allah raba kada mahasada. Mahasadan ka pada wangka. Ni kita nalang so nama kawaka. Ni ni ya kuku ilmu mamat. Nalang aku cingka ya roh jidan kanna. Ya wana so nama jika ni. Kabani ki utamata bawa ala muna zeko ya muna luna wawata. Likey.